Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Insha Allah a wannan tutorial namu na yau za mu gabatar da tutorials akan yadda mutane za su rinka sanya wato Hotbit account akan iPhone nasu. Da farko dai za ku je wajen hotbit.io ku je ku shiga wato asalin server ɗinsu. I think ina da network challenges. Bari na buɗe hotspot ɗina. I think yawwa ya buɗe. Za ka zo wajen download ɗin nan haka. Idan ka buɗe ka shiga server ɗin Hotbit ɗin direct, sai ka zo wajen wato hotbit.io ɗin nan za ka buɗe server ɗin shi kamar haka. Sai ka shiga wajen download ɗin nan kamar yadda kuke gani na zo na tanna Hotbit Trade Anywhere. Sai ka zo ka danna download. Kamar yadda kuke gani a haka, gashi nan ina wato ƙoƙarin in yi shiga wajen download ɗin. Still dai na ga network ɗin ba zai ba mu dama mai abin da muke so ba. So I open this thing to yawa yake na canza network ɗin zuwa wifi. So ga wajen ko ga wajen aka sa App Store, aka sa Android Store. So now abin da zamu yi shine zamu danna wajen App Store ɗin nan, sai mu danna wajen download. Kamar yadda kuke gani zai nuna ma wajen pop-up na install, ya ka danna install. So ya ka danna download, ko gani size ɗin 30 MB, ya ka danna download. So now za mu ɗan jira shi sai mu ɗan, so kamar yadda kuke gani haka na riga na danna shi. So za mu jira yayi downloading. Inda in ya fara kun ga gashi nan, anan waya zan ya riga ya fara downloading ɗin shi. So now za mu jira shi yayi downloading successfully. Sai ya nuna muku yadda za ku rinka amfani da shi. Dan akwai wani error da yake nuna wanda mutane da dama wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba, ko kuma mu ce wasu suna encountering wannan issue din a lokacin da suke amfani da shi, wanda na san masu Android already ba su da wannan problem din na installing wato Hotbit a kansu. So abin da yake faruwa shine yawancin mutanen mu iya iPhone din suke rike. Kun ga idan kai haka za ku ga ya rubuta maka wannan information din Untrusted Enterprises Developer, sannan sai ka zo ka kyale shi sai kai cancel. Abin da za ka yi shine za ka shiga cikin settings na wato ainihin wayanka, sai ka zo wajen general. Idan ka danna wajen general sai ka zo nan ƙasa, sai ka zo wajen wato bayan ka zo ka danna wajen general za ka shiga profile device management, sai ka zo ka danna shi. Kun ga wajen da aka rubuta Shanghai Geometry ne, ka zo ka danna. Kun ga wannan Trust Technology din nan, sai ka zo ka danna shi, sai ka zo ka danna wajen Trust din nan. So bayan ka yi Trust din shi sai ka koma cikin wato ainihin Hotbit ɗin ka za ku ga ya buɗe da direct kamar yadda kuke gani a haka. Kada ku manta, idan bayan ka sa shi ya nuna ma wannan information ɗin za ka shiga wajen settings ne na wayanka. Farko idan ya shigo cikin da kai cikin settings za ka shiga general. Kamar yadda kuke gani za ina cikin general ne, gashi nan wajen nan shine general. Sai ka zo ka danna wato profiles and device management, wanda kowace iPhone tana da shi. Kun ga a wajen nan sai ka zo ka danna wato nan abin da yake nuna ma abin nan da nan wajajen. So idan ka zo wajen nan za ka ga wannan abin da yake nan sama din nan, sai ka zo ka danna shi kamar yadda ku gani na nuna muku a cikin wato wannan abin. Bayan ka zo ka danna shi network fail, to it's not a problem. Za mu iya mu jira shi. Kun gani ya riga ya buɗe. Idan ya riga ya buɗe sai ka dawo wajen founds din nan, sai ka zo ka sanna wato login details ɗinka da kake amfani da shi wato na Hotbit ɗinka da kake amfani da shi a da. Amma baka sani ba, wannan shine the easiest way da mutane su rinka amfani da wato Hotbit akan iOS nasu wato iPhone nasu. So insha Allah wannan na yi shi ne domin ku, domin waɗanda suke ta yin tambayoyi akan yadda za su rinka sanya Hotbit account nasu a wayoyinsu. So insha Allah anan zamu dakata da wannan nake cewa sai an jima. Bidiyon bai yi tsayi ba, so kowa zai iya kallon shi da wannan nake cewa sai an jima. All trade and goodbye and happy trading. Bye bye.